Ina teloli masu ɗinki maza da mata, a yau za mu haɗa flyer irin naku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan nuna muku da za ku yi designing irin wannan flyer ɗin ga business naku insha Allah, ko kuma ku yi wa wasu su biya ku suma. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari na goge wannan baki ɗaya. So abu na farko yanzu za mu yi shine za mu canza size na background ɗinmu, amma ba sai ka je kana canza size ba, kawai za mu yi amfani da shi background ɗin. Zan ɗauko background ɗin, in na je kan nan sai na je kan nan from gallery. In dai ka ɗauko from gallery to za ka ga background ɗin ya hau yanda ya kamata. Wannan shine background ɗin da zan yi amfani da shi, sai in danna alamar mark. Kun ga yayi fitting ko? Bayan haka sai mu yi importing abubuwan da za mu yi amfani da su. Zan je na danna kan nan, bayan na clicking a kai sai na danna import, sai na yi amfani da wannan abin da zan yi amfani da shi, sai in danna alamar mark. Bayan na danna alamar mark sai na ƙara mishi girma kamar yadda kuke gani haka. Yawwa yayi fitting sosai, sai na ɗan matsar da shi haka. Abu na gaba shine na ɗauko logo ɗin da zan yi amfani da shi na mai kaya ko kuma nawa ne ma, sai na ɗauko shi kawai da danna kan import. Wannan shine logo ɗin da zan yi amfani da shi, already na yi designing ɗin shi. Ga wanda ba shi da logo ya kalla videos ɗinmu yadda muka yi haɗa logo, mun yi logos daban-daban, sai ka kalla ka haɗa naka kai ma. So yanzu kun ga wannan logo ɗin da shi zai amfani. Wani zai ce amma akwai background fari, ya za mu yi mu cire background ɗin? To zan nuna muku da za ku cire background ɗin cikin sauƙi. So sai in danna alamar mark. So yanzu sai mu cire wannan background ɗin, sai ka je kan wato erase color ɗin nan, kun gani? Bayan ka danna sai ka danna enable, za ku ga ya fita, kun gani. Amma idan ka duba da kyau za ka ga akwai ɗan fari-fari, so sai ka ɗan ƙara mashi daga tolerance ɗin nan, ka ɗan ƙara zuwa kamar 15 haka ko 20 ma yayi. Yawwa sai ka danna alamar mark, sai na ɗan rage shi kamar haka ya fito perfect. So zan yi amfani da wannan grid ɗin, wannan layukan nan gashi nan. Bayan na danna, kun ga shi ne yake sa design ɗinka ya zama ya fita straight, komai ya tafi daidai, ba wai wannan ya karkace can ya kalla kudu ba, can ya kalla, wancan ya kalla arewa, ba haka ba. So idan kana so design ɗinka ya zama straight, komai ya zama aligned, so sai ka yi amfani da wannan grid ɗin. Yanda za ka gyara shi yanzu, bayan ka danna kan wannan sai ka jawo layukan kara, wannan layin shi mu ja shi haka, mu ja shi sama. So design ɗinmu ba zai wuce wannan saman ba, in between wannan. Sannan shi kuma wannan mu jawo guda ɗaya nan gefen kamar wannan. Yawwa kun gani ko? To duka design ɗin da za mu yi ba zai shiga nan shafin ba, ba zai shiga ɓangaren nan ba. So wannan shi zan iya, wannan layin na nan wajen da kuke gani zan iya goge shi bayan na danna kan nan. Kun ga ya fita ko? Shi ma wannan in na ga dama zan goge, amma bari na bar shi, ba wani abu bane. So bayan na gama gyaggyarawa sai na danna kan wannan alaman, zai koma yanda yake, kun gani. Sai na jawo wannan na gyara shi da kyau, bari na ɗan ƙara mishi ɗayan faɗi kaɗan haka. Yawwa sai na bar shi a haka. Na tabbatar farkon letter ɗin ko farkon abin yana taɓa wannan layin. Yawwa shi sai in bar shi daidai haka. Wannan shine yake sa ƙananan abubuwan da suke sa design ɗinka ya ƙara kyau kenan, abinka ya zama aligned. Sai na tabbatar na yi locking wannan da wannan saboda kada su dinga motsi. Sai na danna kan layer ɗin nan, sai na yi locking ɗinsu, na danna kwaɗan nan saboda su daina motsi. Yawwa sannan abu na gaba sai in je kan A ɗin nan, na ɗauko text, sai na danna edit, sai na rubuta abubuwan da business ɗin ya ƙunsa. Na rubuta abin da nake so ga business ɗina, sai na danna OK. Inda Hausa ne ma ka rubuta da Hausa, inda Faransai ne ka rubuta, duk yanda kake so. Sai na gyara shi haka, na rage mishi size kamar yadda kuke gani, na gyara shi, na sa shi daidai nan. Kada ku manta duka letter ɗin za su zama a farkon wannan layin. Gashi nan mun haɗa layin mu nan. Yawwa komai ya zama a farkon layin, kada ya gefe haka. A'a, ka gama gyara shi sai ka je ka danna, bari na canza mishi font. Na je font, zan yi amfani da Montserrat. Gashi nan zan yi amfani da wannan. So bayan na danna sai in danna OK, sai na canza color, sai na zaɓa wannan color ɗin da zan yi amfani da shi. Yanda za ka ɗauko wannan color ɗin, abinda za ka yi ka danna alamar plus sign ɗin nan, sai ka danna wannan alamar color picker ɗin nan. Bayan ka danna alamar color picker sai ka danna wannan, sai ka yi picking color, ga kun gani, sai ka yi picking color. Gashi nan kun gani ko? Sai ka yi picking, kun ga yanda ya canza color ko? Sai ka danna alamar mark, to za ku ga abinku ya koma. Sai ka danna OK. In kuma bai maka ba za ka iya ɗan ƙara gyara shi haka.
sai ka danna OK. Kun ga yadda ya fito ko? Perfect. Sai ka danna alamar mark, shikenan. Ta haka ake picking color. Abu na gaba shine na ƙara ɗauko text, ko na yi copy ɗin wannan, ko kuma na ɗauko text, duk yadda ka yi. Bari na yi copy ɗin wannan kawai, zai fi mun sauki. Bayan na yi copy sai na dawo da shi kan nan, sai na danna edit, sai na rubuta abu na gaba, sai na danna OK. Bayan na danna OK sai na ƙara ma wannan girma. Zan canza mishi font, zan yi amfani da black Montserrat ne, amma wannan zai zama black one gashi nan. Sai na danna OK. Yawwa, sai na ƙara mishi girma kamar haka. Yawwa, kun gani, in tabbatar yana kan layi, C ɗin na farko yana kan wannan layin, kada ya kauce. Na zan dawo da shi ƙasa haka, ƙara copy ɗin shi. Bayan na yi copy ɗin shi ya zama guda biyu, sai na jawo shi haka shi ma na tabbatar yana nan. Sai na rage size ɗin shi, sai na sa idan na edit ɗin nan. Bayan na danna edit sai na sa collection. Bayan na rubuta collection sai na danna OK. Kun ga yadda ya fito ko? Sai na ƙara rage mishi size, na tabbatar yana shi ma yana kan C ɗin nan, yana kan farko kamar yadda kuke gani. Yawwa, sai na canza mishi font, ba zai kai wancan black ba, zai zama shi bold kawai. Ga bold nan, sai na yi amfani da bold, sai na danna OK. Bari na ɗan ƙara mai size. Yawwa, haka yayi. Sai na ɗan gyara shi da kyau da yadda zai fita da kyau. To me abu na gaba, na tabbatar duk ina locking ɗin su saboda kada su dinga motsi, duk ka kulle su. Yawwa, sai na yi copy ɗin wannan discover ɗin gashi nan. Bayan na danna kan copy sai na canza rubutun, in za edit, na rubuta ɗan ƙarin bayani game da business ɗin nawa. Sai in danna OK. Sai na ɗan gyara shi haka shi ma, na ɗan rage girman rubutun kamar yadda kuke gani haka dai. Yawwa, sai na jawo shi ya zama shi ma yana kan wannan, farkon shi na kan layin nan. Da na rage yayi kyau ko? So simple, ba wani wahala a design fa. Kawai kada idan mutum ya ce zai sa wasu abubuwa masu yawa masu wahala, to shine zai kaga design ɗin shi ya zama complicated, a rasa gane ina ne ya dosa. Amma wannan design ɗin kun ga very simple. So yanzu abu na gaba sai mu ɗauko shape. Da shape ɗin za mu sassaka hotuna a ciki. Za mu sa hotuna guda biyu. Misali sai na je kan wannan, bayan na danna sai na je kan shapes. So ga shape ɗin da za mu yi amfani da shi, amma za mu ɗan ƙara mishi radius. Idan ana ƙara mai radius za ku ga yana curve nan gefen suna yin curve. Sai na ƙara rage shi haka. Yawwa, annan zan ajiye shi, na rage shi da kyau. Alamar mark. Misali bari na canza color ɗin shi, na san ba lallai ku gani haka ba saboda fari ne, amma bari na canza. Kun ga yadda yake ko? Kun ga yadda yayi curve, to haka za mu yi amfani da shi. Bari na kashe wannan color ɗin. So sai mu je kan texture. Bayan ka danna wannan texture ɗin, mu danna kan wannan alaman. Bayan ka danna sai ka ɗauko wannan image ɗin da shi za ka yi amfani. In kuna so na ajiye muku, zan ajiye muku shi domin ku yi amfani da shi. Sai ka danna wannan alaman mark. Kun ga yadda ya fito ko? Amma za ku ga cewa ya yi duplicating, kamar ya ɗan so ya zama guda biyu. So yadda za ku yi kawai ku danna kan wannan scale ɗin ya ƙara girma haka, shikenan, very simple. Yawwa, haka yayi ko? Sai ka danna alamar mark, shikenan, very simple. Kun ga yadda abun ya fito? Nice. Kun ga yadda ake haɗa shapes ko? Na san wasu za su ta mamaki su ce dama haka ake yi. To ga yadda ake yi nan. Sai ka ƙara yin copy ɗin wannan. Bayan ka yi copy sai ka dawo da shi nan shi ma ƙasa. Ni kawai sai mu je kan texture shi ma. Bayan ka danna kan texture sai ka ɗauko haka, danna ko ka goge, ko kuma ka danna wannan kawai. Bayan ka danna zai canza. Sai ka zaɓa hoton da kake so ka yi amfani da shi a na biyu, sai in danna alamar mark. Kun ga yadda ya canza, shi ma za ku ga ya zama guda biyu. Sai mu ɗan yi scaling ɗin shi ya ƙara ɗan girma haka. Kun ga yadda zai fito ko? Kun ga yadda yake ko? Perfect. Sai in danna alamar mark. Kun ga yadda design ɗin yake fita a hankali, very simple, ba wani wahala, amma ga shi da kyau. Kowa, duk wanda ya kalla design ɗin zai gane ga inda muka dosa. So abu na gaba da za mu yi shine mu je kan import ɗin nan. Sai in ɗauko wannan tape ɗin, girman tape. A nan ƙasa za mu sa shi kuma. Kun ga yadda muka sa shi. Mu ƙara rage mishi girma kamar haka. Yawwa, haka yayi. Kawai sai in je kan shape yanzu, shine abu na ƙarshe da za mu yi. Sai mu danna kan, mu rage
sai mu rage shape, girman shape ɗin mu sa shi a daidai nan haka. Kun gani ko? Na kai shi na ƙara mishi girma sosai. Sai na je na canza mishi color. Zan yi amfani da wannan color ɗin da na yi amfani da shi ne ɗazu. Ba sai na je na haɗa wani color daban ba. Color ɗin waɗannan da shi zan yi amfani. Sai ka je kan ƙasa haka. Sai ka canza color ɗin, sai ka danna alamar mark. Yawwa, sai ka tabbatar yana kan center, ka danna kan wannan. Yawwa, haka yayi. Sai na yi copy ɗin wannan rubutun kenan, na yi copy ɗin shi ya zama guda biyu. Bayan na yi copy, bari na je kan A ɗin nan, sai na danna copy, sai na jawo shi, sai na canza rubutun, na saka number, phone number ko kuma duk abin da ma nake so. A wajen nan za ku iya sa logo ɗin WhatsApp ne, logo ɗin Instagram ne da sauransu. Duk abin da kake so ka sa sai ka sa a wajen. Wannan misali shine number ɗin, sai na danna OK. Sai na stretching ɗin shi haka. Na sa shi a daidai kan wannan, sai na canza mishi color. Na mai da shi white. Sai na danna alamar mark. Kun ga inda ya fito ko? Perfect. Yawwa, sai na sa shi a relative position. Danna kan wannan relative position ɗin, sai na sa shi a center. Kun ga inda ya ƙara fitowa da kyau ko? So zan iya cire wannan. Wani zai ce layukan nan fa da muka sa. So bari kawai ka danna, kana danna kan nan sai ka cire layukan, shi kenan. So kun ga yadda design ɗinmu ya fita perfect ko? So abin mu gashi ya zama well arranged. Wannan bai yi can gefen ba, wancan bai yi can gefen ba, kamar yadda na wasu designs ɗinsu yake yi. To wannan kun ga za ku iya turawa wanda kuke so ku tura mu. An printing ma za ku yi printing ku sa a ƙofar shagon ku. A ƙarshe sai mu yi saving kawai. Sai ka danna wannan alamar save. Ka danna ultra saboda ya fita a high quality sosai. Shikenan, very simple, ba wani wahala. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi sharing ga wasu domin su amfana. Duk mai tambaya zai iya tambaya a comment section. Insha Allah idan na gani zan bada amsa. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.